أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mutuƙa irin baiwar da ya mana ta mallakar waɗannan kayayyaki na Sunna TV, Harba Sunna TV. Wannan abubuwa sun faru ne sakamakon gudunmawa da 'yan uwa da abokan arziki suka bayar ta hanyar turo naira 20, naira 30, 1000, 2000, 500 fiye da ma haka. To gaskiya ba abin da za mu ce sai dai mu yi wa Allah godiya. Dukkan wanda ya bada gudunmawarsa da wanda ma bai bayar ba ya addu'a a baya ko ya yi addu'a daga inda yake, Allah saka kowa da alkhairi, Allah saka kowa da mafificin alkhairi. Wannan hanya ce ta isar da saƙon Ubangiji, ko ba haka ba. Da haka mu ma gudunmawar da za mu iya bayarwa kenan, mu bayar da lokacinmu wajen ɗaukar karatuttukan da ake a wannan gari namu mai albarka domin isar da 'yan uwa saƙon na Ubangiji, ko ba haka ba. Da haka muna godiya sosai mutuƙa. Allah saka kowa da alkhairi. Wannan matasa da suka yi wannan kokari su ma Allah saka musu da alkhairi. Gaskiya ba abin da zamu ce, muna cikin koshin lafiya, muna cikin farin ciki sosai gaskiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.